billahi lazi ba zan ƙara kwana a gidan nan ba. Haba Aisha me haka? Mama wallahi bala'i bayan yanzu nan ɗanki ya fara gani tunda nayi ya sake ni ya ki saki na yanzu ya fara ganin bala'i bai ga komai ba. Shine kuma zaki kona mai kaya? Ai mama idan har bai sake ni a gidan nan ba bai ga komai ba yau kayan shi zan kona kuma idan har bai sake ni ba gobe shi zan kona. Haba anta Aisha, Aliyu ne fa. Ke za kin manta rayuwar da kuka yi a baya? Kai, rayuwan baya daban ba a gidan nan muka yi shi ba ni ina zan iya rayuwa a cikin gidan nan duk kuda wani gida wani iri zafi duk ya kashe ni wallahi ba zan iya rayuwa a gidan nan ba. Haba Aisha, a gabana, a gaban kannan shi kike wulakanta shi Aisha saboda yanzu bai da ko sisi? Mama, ko a gaban waye zan yi abin da yafi haka? To gara ma tun wuri ki sa shi ya sake ni dan tunda kika gani a nan gurin ba zan koma cikin wannan ɗakin ba. Aisha, kar ki manta fa. A can baya Aliyu ne yake kula da mu dukanmu. Saboda lalura ta same shi bai kamata a ce kina mai haka ba. Ya haƙuri mana. Dan Allah ku ne kuka tsaya kuna wani ma ba ta haƙuri. Kai ba ka rabu da ita bane yaya. Sai me in ka rabu da ita Allah zai kawo mafinta. Kai ni zaka ma rashin kunya to wallahi kar ka fara zan tattaka ka a gidan nan fitsararren yaro kurin mara kunya. Ke ƙarya ne wallahi in ba cin mama da yaya. Ke kin isa ki zo kina gaya mana irin wannan magana a cikin wannan gidan da duk mun canja miki kamar ni wallahi. A ji daɗi da ke dan wahala ta zo ki ce ba da ke ba wallahi sai kin sha wahala. Yaya kakka sake ta. Kai ban san rashin kunya kar ƙara jin bakin ku a cikin wannan magana. Da kin bar su aina ga iya ƙarshen rashin kunyan su dole ne zama cikin talaucin ba zan iya ba. Suleiman, Alhaji Aliyu, ashe za mu sake haɗuwa? Kai, ikon Allah. Ya Allah. Kai, Allah na gode ma. Ka yi haƙuri Malam Ali sakamakon sa hannun jari da ka yi a kamfaninmu kamfani ya samu matsala. To yanzu a haka dai idan ban manta ba naira miliyan 70 ne dama mai kamfani ya turo ni da shi domin in kawo ma. Amma sai dai gaskiya ba naira bane a dala suke. Alhamdulillah Ali Allah mun gode maka ka ji abin arziki wayyo Allah farin ciki zai kashe ni ba abun godiya sai Allah. Ban gane Allah mun gode ma ba. Yau sai kin bar gidan nan yanda kika dauko zaki bar gidan nan hada kone sai kin je ki karasa kona a gidanku. Amma ba dai anan fa. Mama ban gane ba ya zaki mun haka ni fa ko da kika ji ina cewa ya sake ni wallahi ba san shi ne ba ni ba ina son shi har cikin zuciya na ko ya bude baki ya ce zai sake ni hakuri zan bashi. Wallahi ina son shi na shirya zama da shi akwai ko babu dan Allah ku yi haƙuri Aliyu ka yi haƙuri mama na tabbatar shi ma yana so na sosai har cikin zuciyar shi dan Allah ka ba mama ku yi haƙuri wallahi bara ki ƙara samu na da irin wannan laifin ba na miki alƙawari dan Allah Aliyu ka yi haƙuri Muktar dan Allah ku sa baki ku ba shi haƙuri ba zan ƙara ba wallahi na ɗau darasi akan wannan Wallahi Da Allah ku tsaya mama. A'a, Allah ku tsaya mana, ku tsaya. Aisha ki kwantar da hankalinki. Muna tare insha Allah mama. Wannan ba wani abu bane. Dan mutum ya matsu ya ce yana so ya rabu da mutum zuciyar shi ya faɗa mana. Amma tunda yanzu ta nema a yafe mata da Allah ku yi haƙuri kun ji ba komai. Aisha da Allah ki dan samu min ruwa a ɗaki. an gama mai gida na gode sosai yanzu nan zan kawo ma ruwa Allah ya saka da alkhairi haba Aliyu ya za kai haka yarinyar nan ba ta son ka kai kenan kullun hakuri. Na sani mama kake da Suleiman da Allah zo ka ji. Kana ji fa dan Allah ina so idan wannan matan na wata dawo ka nuna cewa an kira ka a waya wannan kuɗin ba ni aka ce ka kawo muwa ba wani aka ce ka kawo muwa ka gani akwai abin da nake so in gwada. Na gode ka tsaya a nan. Al'umma, in dai ba ku rena naira 3,000 ba to ga inda za ku samu 3,000 cikin sauki. Ku je ku yi downloading ɗin Card Cosmic sannan kuma ku yi rijista da wannan promo code ɗin nawa. Za ku samu naira 3,000 cikin sauki. Sannan masu yin trading za ku iya yin trading gift card ɗinku a ciki. Masu siyan coin su saida duka a ciki abubuwa da yawa dai ana yi masu trading duka za ku iya amfani da shi. Sannan kuma idan ka yi inviting ma'ana idan ka gayyaci wani za a baka naira 1,000 still a ciki bayan ka samu wannan 3,000. Dama ce wannan mai kyau don Allah mu je mu jaraba. Hawa mai gida ya za ku min haka wannan ba adalci bane. Ya za ku bani kuɗi ku ce in kawo ma mutum kuma daga baya ku kira ni ku ce ba shi bane. Wannan ba adalci bane. Kowa aka ma abin nan ba zai ji daɗi ba. Gaskiya ku ringa tabbatar da abu kafin ku tura mutum. Gashi wanda kuka tura nin kai ma kuɗin yana cikin tsananin buƙatan kuɗi. Yanzu kun kira ni kun ce ba shi bane. Gaskiya wannan abun ba zai yi ba. Haba dan Allah. ai dama bawan Allah abun mamaki ne a ce wannan bawan Allah yana da 10,000 a wani guri balantana a ce miliyan 70 wallahi barka ji in gaya maka maza ka rubuta takardar saki na ka bani bazan kwana a gidan nan ba sai ka sake ni yawwa
Yallaɓai ga kuɗinka. Matarka ba za ta taɓa canzawa ba. Ni zan tafi sai an jima. Na gode.